Yau a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka canza username ɗinka na Facebook. Idan ma kana so ka maida shi Michael Jackson ne ko Jackie Chan, kai ka jiyo zan nuna muku dai procedure da zaka bi domin ka canza username ɗinka na kan Facebook. Amma ka tabbatar da ka san password ɗinka na Facebook. A ƙarshen bidiyon zan nuna muku dalili. First ka buɗe Facebook ɗinka sai ka shiga wajen yin kayan guda hukunta. Sai ka zo kan setting. Sai ka shiga personal and account information. Za ku ga name nan daga sama sai ka taɓa name. Idan ya bude maka haka zamu ga gashi nan daga nan suna mu, bari muku zoom in shi kada. So sai ka taba duka ukun nan sai ka canza. Idan ma sunanka uku ne na farko amma kana so ka maida shi biyu, to wannan na ukun dole sai ka goge shi, sai ka bar gun empty. Misali shine sai ka taba shi hakan nan. Amma fa kar ka manta idan har ka canza sunanka yanzu, to ba zai ka ƙara canza sunanka ba sai bayan kwana 60. Kwanaki 60 za ku ga anan gashi nan suna gaya da turanci. Idan har kana so ka canza a cikin suna ukun nan, first name da surname su ne compulsory. Su ne wanda ya zama compulsory dole sai ka sa su. Wannan middle name din kuma idan suna uku ne na farko kuma kana so ka maida shi biyu, sai ka bar middle name din na empty. Misali sai ka bar shi hakan nan, sai ka bar shi empty. Shi kuma wannan na saman nan sai in canza shi haka. Na kasan nan so gashi na canza, za ku ga ya bambanta da sunana na farko. Sai ka ga nan review changes, za su nuna maka preview na sunan naka, wato misali samfurin sunan naka kenan yanda zai zama daga sama ko daga ƙasan nan. A cikin wannan Mubarak Musa din da in canza kenan daga sunana guda uku yanzu na maida shi guda biyu, sannan kuma na maida shi Mubarak Musa. Sannan za su ƙara baka wani a ƙasan nan cewa idan har ka canza wannan sunan naka ba zai ka ƙara canza shi ba sai bayan kwana 60. In ka zo za su ce maka dole sai ka sa password ɗinka na Facebook kafin wannan sunan naka ya canju. Idan ba haka ba kuma zai zama kaman Facebook ɗin wani kashe nan kana so ka canza masa sunansa, kana so kamar hakin kenan ko ma dai wani abu makamancin haka. So amma ta hanyar saka password hakan yana nufin kenan wannan Facebook din naka ne, sai saka za su tambayi password ɗinka. So sai ka saka password ɗinka a nan wajen kuma mene ne kawai sai kai saving changes. Ina taɓa ne yanzu haka suna na koma Mubarak Musa, sannan ba zan ƙara canjawa ba sai bayan kwana 60. So wannan shine yadda zaka canza sunanka na Facebook. In dai har ka samu wannan bidiyon mai amfani, kar ka fita ba tare da kai like, kai subscribe wannan channel din ba. Nagode.